Alaikum wa rahmatullah, yan uwa barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku iya samun daga $1 har zuwa $100 ta hanyar amfani da Binance, ta hanyar yin wani tax a baka wannan. So duk wanda yake da Binance normal ne kawai ya shiga cikin Binance. Sasa wanda bai da Binance ya duba a description na wannan bidiyon ko kuma a comment na wannan bidiyon zai ga wani link, kai tsaye ya taba zai kai shi inda zai je sauki wannan Binance din, sannan ya register, sannan ya verification, kai tsaye ya bude shi, zai fara amfani da shi normal. So inda kuke da shi kuma normal za ku zo nan gurin da aka zana alamar scanning din nan. Bayan kun taba kan shi kamar haka za ku zo nan gurin da aka rubuta upload QR code. Sai ku taba kan shi, sai ku zabi, kamar ni zan zabi gallery ne kawai. So da zaran na zabi gallery kai tsaye zai kai ni gurin hotuna na, sai na zo na zabi hoton da zan yi uploading. Kamar da ku gani ina uploading na wannan QR code din, so kai tsaye zai kawo ni wannan gurin. So wannan hoton zan ajiye muku link na Telegram channel lawa a description. Da zaran kun taba wannan link din kai sai zai kai ku Telegram channel lawa inda hoton nan yake, sai ku yi saving nashi akan waya, sai ku zo ku scanning nashi. Bayan ku scanning na wannan hoton zai kawo ku nan gurin, zai ba ku damar claiming a nan gurin, sannan ku claiming za ku ga riwan naku ya hau a nan. So kamar yadda ku gani riwan na 0.02 one claiming ne. So kamar yadda ku gani ana su rubuta end in 27 days and 5 hours 43 minutes. Zai kare, wannan tsarin zai kare ne nan da kwana 27. So yanzu haka kana daman amfani da wannan tsarin domin morar shi. Kawai zaka zo bayan claiming, kai claiming shikenan daman ya kare. So akwai dama na biyu wanda zaka iya samun kuɗi ta wannan. To ta hanyar claiming din nan kai ba lalle ya baka 0.02 din nan ba, kai zai iya $1 ko $3 ko $5 ba yadda ba za iya baka ba. So kawai sa'a ne kawai. So bayan wannan ka samu wannan kai claiming, zaka zo nan gurin da aka rubuta share to win din nan. Kawai sai ka taba gurin da aka rubuta share to win, sai ka zo nan gurin da aka rubuta download, sai ka taba kan download din nan. Da zaran ka yi downloading, duk wanda ka tura wa scanning za baka daman spin daya nan gurin, daman claiming daya. Duk wanda ka tura wa register, duk mutum ne za baka daman claiming, duk mutum ne za baka daman claiming. Kaga da zaran ka dan gayyaci mutane ko 10 ko 5 ba yadda babu da duk yadda ka iya gayyata, kaga zaka yi nasarar samun $5 ko 10 ko 20. Kawai sa'a ne kawai. Idan har ka taba claiming sa'a ne za a iya baka 0.1 0. Wani kan ma ana bashi $2 ko $3 ko $5. Kaga ta wannan hanyar zaka iya samu. Kamar yadda kuke gani anan, gashi nan invitation ranking, kamar yadda kuke gani anan total reward USDT, kamar yadda kuke gani wannan $250 ya samu. So kun ga $250 kusan 400 ko kuma in ce 300 da wani abu. Kun ga wannan ba karamin kuɗi bane ba. Wannan kuma ya samu $110. Kun ga wannan ma ba karamin kuɗi bane ba. Ta wannan hanyar zaka iya samun $1 zuwa $100 ba tare da wani matsala ba. Da zaran kai claiming wannan kuɗin zai sauka balance, zaka kai tsaye ba tare da wani matsala ba. Yan uwa kada ku manta da mana subscribe da liking da sharing na wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.